Waƙar Shata ya ce Hassan sarkin dogarai, ni ko na juya na ce Umar sarkin muminai, ko akwai laifin da na yi. Umar sarkin muminai. Ta ji gwarzo na Umar sahibi na Abubakar, wanda ya yi yakin Badar shi da sauran jarumai. Umar sarkin muminai. Ai tarihi ya faɗa Umar ran da zai hijira, nan Ka'aba yayi kira ya ce ya ku kafirai. Umar sarkin muminai. Zan bi angon Hafsatu rasulun Ramlatu, da mai so ya mutu to ya biyo hanyar da nai. Umar sarkin muminai. Saji usa zazzabi gun tsagerin kafirai. Umar sarkin muminai. Ai babu mai kin Umaru sai ɗarna da munafukai. Umar sarkin muminai. Sansa san manzanmu ne, kin sakin Mahamudu ne, kai a tunani na da nai kwandala ɗaya tafunai. Umar sarkin muminai. Ba mu mance shawarar da kai yo ga Abubakar kan kitabun alƙahar dan shahadar hafizai. Umar sarkin muminai. Shi ya nemi a tattara ƙur'ani a waje ɗaya, don musulmin duniya muna alfahari da kai. Umar sarkin muminai. Mai ɗumbin martaba kafi kowa, annabi Mustapha shugaba. Mai ɗumbin martaba kafi kowa, annabi Mustapha shugaba. Manzo shine ya je fadar Allah da kafa ta sa, ya ga Allah ba hijabi, ma'aiki na da ido na sa. Har suka yi zance da shi dan Aminatu dan matsayi na sa. Allah ya bashi sallah ya kawo wa jama'a ta sa. A dare ɗaya ne aka yi wannan tafiya kafin zuwa asuba. Dimbin martaba kafi kowa, annabi Mustapha shugaba. Manzo na dan cikar matsayinsa da ɗumbin ɗaukaka. Allah baya kiran sunansa, ku bi ni ku bincika. Sai dai ku ji ya Muzammilu ɗaha Mudassiru mai maka. Ko ya ce masa ar-rasulu nabiyu da abdu kamar haka. Ko inda ya ambata sai wa mama kana ala ko ba haka ba. Mai dimbin martaba kafi kowa, annabi Mustapha shugaba. Shine Allah ya ba zaɓi ranar rasuwa ta sa. In ya yarda a karɓi rai, kuma in ya ja a sakar masa. Shine bishiya ta tugo ta zo don amsa kira nasa. Dutse ya murgino ya zo gunaiwa zai musa. Limamin annabawa rasulullahi ba za na bar sanka ba. Mai dimbin martaba kafi kowa, annabi Mustapha shugaba.